Kakka damu, ai akwai kashi nake gaya maka, ba wani ba mu da matsala. Yanzu ma na zo na sai wasu kaya ne. Ba ka akwai kashi mana, mun zo same ka. Ba matsala ba. Zan kawo ba. Kashi ne fa, kashi akwai su da yawa. Ka gaya mai. Ajiye mu ragunan guda biyu. Barka da zuwa Alhaji. Allah bai. Me za a baka? Yawa shadda na zo siya wallahi. Za a baka ai sunan kala-kala, akwai gizina, akwai super holland, akwai jirari, akwai tsada. Amma da ya kamata a gaya ma kuɗin saboda tsadar. Kai ni ba magana kuɗi nake ba. To kowai wacce ta kowace tsada. Ai Alhaji a fara ma da farashi. Wacce ce tafi tsada malam, wai ba business kake bane ba? To Alhaji ga gizina ku sada a leda. A faɗa ma da kuɗin A Alhaji. sa ta a leda. To shikenan. Na ce a sa ta a leda. Ai Alhaji Allah ya ci gaba da kawo irin. Amin amin. Allah ya ci gaba da kawo irin. An nawa da shi. Akwai cash ko transfer ne? A kashi ne. Kashi ne? Kashi. A mun fi gane kashi da yake mu ma masu POS suna dan Ai mu ai kashi muke. Kashi muke bayarwa. Kashi muke bayarwa. Gaskiya ne wa kawo canji. Me nake? Ko ba ke canji. What? Mana. 70,000 kamar naira 200. Kana magana ma wani baka canji. Ba san da yana 100 ba, ya fi miliyan 100. Naira 100 ya fi miliyan 100 ba. Kashi naira 100 ya fi miliyan 100. Haka wani canji. Ba za ka yi ma. Ayo, ta ainihin ku subribi mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.